kamar yadda kuke gani wa'annan sababbin fina-finai ne wanda muke sakawa a cikin group na VIP wanda muke muku talla a kowane lokaci. Idan wani farkon zuwan ka wannan shafin namu kake mu je da bayanin mu, idan wani farkon zuwan ka daure kai mana subscribing da alama kararrawa da zarar mun dole shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Kamar yadda kuke gani wa'annan su ne sababbin fina-finai kaɗan daga cikin fina-finan da muke sakawa a cikin group na VIP wanda zaka iya biyan kuɗin ka ne yan kalila wanda za a saka a cikin tsari na VIP duk wata, wanda duk ƙasar da kake idan ka ɗauki lamba muka yi mana magana za mu haɗa ma yadda za ka biya kuɗinka sai mu saka a cikin wannan tsari na VIP. To gare ku ma abuta kallon fina-finai na Indiya Hausa kamar da kuke gani wannan shine group mu na VIP kenan wanda muke tallata muku a kowane lokaci. To yau mun ɗauko muku kaɗan daga cikin shi mun ka ɗauko muku yadda za mu nuna muku fina-finan da muke sakawa. To wannan shine group mu kenan wanda za ku iya biyan kuɗin ku mu ɗauki lambar ku mu sa a ciki wanda za ku iya samun duk wani sabon film da ya fita har fina-finai wanda sun ka wuce a baya wanda ba kalla ba idan ka shiga a ciki to insha Allah da ka rubuta sunan film in zai fito maka za ka kalle shi kuma ba tare da ka zaka ta YouTube ba ko kuma ka samu kullun sirrin. Wannan group ne wanda mun ka buɗe muku tsarin da muke muku wanda za ku iya samun sababbin fina-finai cikin sauki ba tare da ka sha wata wahala ba insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar karara da zarar mun dole shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Kina duk wanda suke son fina-finai to muna dora muku lambar mu wadda za ku iya taɓo mu ta WhatsApp ko kuma ta Telegram wadda kuma akwai link muke saka muku da na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya biyo mu sai ku yi muna magana masu admin sai ku taɓo mu ta private sai ku biya kuɗin ku duk ƙasar da kake insha Allah. To idan ka shiga cikin wannan group to matsalar fina-finai ta ƙare gare ka insha Allah. Fina-finai za ka iya samu su ne a kowane lokaci. Idan kana buƙatar samun waɗannan sababbin fina-finai sai ka kokari ka ɗauki lamba ta mu kamar yadda kake gani sai ka yi muna magana ta WhatsApp wanda za ka samu duk wani sabon film da ya fito insha Allah za ka iya samun shi. Kenan ka daure ka ɗauki lamba ta mu masu buƙatar shiga cikin group kin kadai ba kenan wani shi ɗauko kawai da shi tima turo masu tallace-tallace na banza ba. Kenan idan mutum yana buƙatar shiga lamba ta kawai zai ɗauka masu buƙatar kallon fina-finan Indiya mun gode sai mun je ku.